ku dai sunana Aminu Mikaga. A yau ina so in yi magana ma kima da daraja na dan adam. Waɗansu mu muna manta da cewa dan adam shi a kowane lokaci mutum ne wanda ya cancanci a daraja shi, mutum ne mai kima, halitta ne mai kima, Allah ya ba mu wannan kima. Amma waɗansu mu mun manta da wannan, sai muke tunanin wai sai mutum yana da kuɗi ko yana da ilimi ne yake yayi cancanta a daraja shi. Idan zaka daraja mutum kawai don saboda kuɗin shi ko saboda ilimin shi ne, to zaka yi babban kuskure a rayuwarka, saboda kuɗi bayi da wannan darajar gaba ɗaya. Zaka gan shi a hannun wanda baka taɓa tunani ba, haka kuma zaka gan shi wanda baka taɓa tunani zai rasa, zaka ya rasa. Mutane kamar irin su Brian Tracy, su Abraham Lincoln, mutane wanda da talakawa ne, ba su da komi, amma yau ga su zo sun zama wani abu, waɗanda suka rena su a wannan dan yanzu kuma za ka suna da sani. Saboda haka wanda kuma baka taɓa tunani zai talauce, za ka bayi da shi wata rana. Saboda haka shi mutum kawai yana buƙatan ka daraja shi ba don kuɗin shi ba don ilimin shi ba. A kowane lokaci ka daraja mutum, amma in ka ce za ka daraja shi don wani abu nashi, to za ka ji kunya. In ka ce za ka rena shi don bayi da wani abu, to za ka ji kunya wata rana. Don kuɗi bayi da wannan kima, ba komai bane yake da daraja, yake da kima irin na adam. Ka ba mutum daraja ma matsayin shi na dan adam. Saboda haka idan ka ce kai za ka daraja mutum ne kawai don saboda abin da yake, to za ka ji kunya wata rana. Dan adam ko da yaushe kawai yana buƙatar ka daraja shi, ko a ina kake, a kowane yanayi kasance kanka, a koda yaushe ka danza cewa dan adam yana daraja. Yanzu idan ka zo ka tsaya gaban madubi, ba za ka ga hoton babanka ba, hoton kanka za ka gani. Wannan yana nuna alamar duk abin da kai kawo mutane kai ma shi zama. In ka ce za ka daraja mutum saboda abin shi ne kawai, kai kuma wataran wani kuma zai rena ka saboda kai baka da abin da yasa zai baka daraja. Saboda haka amma in kan muka daraja dan adam, mu so dan adam ma shi ba dan abin da yake da shi ba, ma kasancewar shi mutum ba da abin da yake da shi ba. Mu so dan adam ma darajar shi da kiman shi ba da abin da ya tara ba. Mu ba dan adam daraja ma dan abin ma matsayin shi dan adam ba wai abin da ya tara ba. Saboda haka idan muka haka nan ne zamu san da cewa dan adam halitta ne mai daraja, kuma zamu ji daɗin zaman mutane. Barkanku.